gaskiya ne, dole ka zo nan ka zo ka zauna. Wato ni tun ɗazuma na shirya kayana tafiya zan yi. Ina jiran ka zo ka sallame ni ƙara gaba. Na ga gaji da zama da kai fa. Kana ji na da kyau? Na gaji da zama da kai. Saboda haka zan tafi, zan barka. Kuma ba ni ba kai ba zan ƙara zama da kai ba, amma za ka yi dana sanin raguwar ka da ni. Allah kiyaye hanya. Baby tafiya fa zan yi. Na sani a kin faɗa. Kuma ka san in na tafi ba zan dawo ba. To ba ke kika ce za ki tafi ba? Au baby ba za ka ban haƙuri ba? Ba ki haƙuri. Ba ke kika ce za ki tafi ba? Allah kiyaye hanya. Oke na ma gano ka. Kana so wato in tafi saboda ka ƙara aure ko ba haka ba? Ka yi aure ka ƙara min kishiya in bari ka saka ta wala kai amarya. To bari ka ci wallahi ba zan tafi ba na fasa kuma babu inda za ni gidanka zan koma yanzu na ga wajen zama yanzu na fara zama da kai bara ma ga za ka same ni a cikin gidan a da daren Ya ki tafi mana ƙaryar banza.